ku danna musu subscribe idan alamar karawa. Allah ya bar mu. Idan akwai to kai magana.
sako kunni bai ji asalin fili da koya a nan kan nufa in dakata kai kake wake ka yau ma da kanka ka tsara mun wata yadda kai ta hakan ka karbe ta kuma ka rubuta mun wata sakon da ka aiko a baya nake so a kuma sha'anan gaba wannan maganar roƙon da nake roƙo Allah ka ji kan mahaifana ka ɗauke duk wata damuwar da ke damun ummina ka tsare musu kuncin rayuwa don mutuncin nana sannan ka tsare malam magaji dan darajar almujtaba a Muhammad awwal ne dan sidi sai mu haɗe a wata Danna mana subscribe domin alamar karuwa.